je ku kawo jakai kaza ko ku kawo karnuka kaza ko ku kawo angulu kaza ko ku kawo bakin kaza ko ku kawo kaza wadan su ayyuka na sabo ne daga cikin fadawan sa na dabda shi ya same ne yake fada mun nau'ikan ababan da yake karshe abin da tambaye shi dan nayi ta masa nace yana yin sallah yace gaskiya yana yin sallah nace nawa yake yace so dai shi ne sai yake yin sallah nace da wani lokaci yace idan rana ta kusan faduwa zai zo ya ta yin sallah ya ce ba zai daina wani lokaci sai karfe tara to kaga wannan alamar ɗan sun buke nan kila aljini yake wa sallar ba Allah ba dab da faɗuwar rana zai fara ba zai daina ba sai karfe tara ya ce shi dai bai san adadin rakawo inda ake ba za a yi ta yi ne kawai amma abin mamaki wannan mutumin lokacin yana da rai duk wani kasaitaccen namiji duk wata kasaitacciyar hajiya tana zuwa wajensa duk wani kasaitaccen mai mulki ko mai rawani aka ko na siyasa ko soja ko dan sanda ko waye duk suna zuwa wajensa ko mai kudi yana zuwa wajensa daga cikin labarin da ya bani yace a akwai wani lokaci da wani mutum ya zo yace jarinsa ya kare yace to me kake so yace shi dai kawai so yake ya samu kudi yace da wa kake hulɗa yace ko wani balarabe a tafarsa gudiya yace to yaushe za ka tafi yace rana kaza yace to ka da ba za ka yi sallah yace eh ta tsawon kwana biyu ko uku ce to idan ka je ka yi visa aka riga aka yi bukin za ka tashi to ka zo idan ka zo akwai wani magani da za a yi kaza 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 za a ba shi zai wanke hannunsa da shi ya sa hannunsa kar ka yi ruwa ya taba hannun kuma kar wani ya taba hannunka har ya zo a lokacin da za ka kama hannu da shi ku yi musafa to ka ga yaje airport aka kwana jirgi bai zo ba ka sake kwana ka ga babu sallah ke hannun sai na haka ko ka ce salamu alaikum wa alaikum salam wannan sai da haka ko ba ba zai taɓa yi ba ka hannu ba sai da ya je samu wannan balaraba sosai ya ba shi hannu su a gaisa ya ce wallah abin da ya kawo ni jari na ya kare kaza kaza ya ce kaya nake so ya ce kamar nawa ya ce ina son kawai dai ba yawa kamar dai na real million ɗaya ya ce ah real million ɗaya ya ishe ka ya ce to in na million biyu ya ce to shi kenan haɗa maka na million biyu ɗin ya haɗo kayan real million biyu ya taho wasu ya zaman sa tsafi ɗin kenan to wajen waɗannan fa duk waɗannan malamai ne wallahi tallahi waɗannan su ake masa zama musulmi tukun ba ma malanta ba ba abin da ya haɗa su da musulunci arnanci ne tsabage don tsafi ne don mutumin da zai sa ka yin sallah kwana biyu mutumin da zai sa ka je ka yi tsafi ka dan uwanka ka tambaye shi wani abu dan uwanka musulmi ya kasa yi maka magana irinsu suke zuwa mata su je ta tambaye mijinta ba zai iya mata musu ba duk abin da ce yawanci matan manya ta tambaye mijinta ba abin da ya ce ce sai abin da ta gada ba matan masu kudi sai abin da ta ce matan saraki sai abin da ta gada ma shi ne sarkin amma ita ce matar shi sarki a waje ita sarauniya a gida shi ya mulke ku ita ta mulke shi a ciki kaga babban bala'i kenan to da haka a nan gurin waɗannan tsafe-tsafen dukkaninsu wannan fa shine abin da aya take ishara a gare shi ranar tashin kiyama aljanu da kansu Allah zai ce musu istakthartum min al-iz su waɗanda suka bi aljanu ɗin irin malaman tsubu da masu tsafi za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd ya ubangiji sashinmu ya amfana da sashi mu mun musu biyayya su kuma sun kawo mana wani kowa ya ci morar kowa wa balagna ajalan alladhi ajjalta lana haka muka rayu har zuwa